Me zan gani kana sarki a dawa ka dawo cikin gari kana sai da kayan gwari. Laifi ne idan mutum ya daina aikata sabo ya tuba ya dawo neman halakin shi. Jamsi, wai me ke faruwa kai ko mafarki nake ne? Ba mafarki kake ba Alhaji Dambu. Dan liti ne da kake kira ninja a cikin daji shine dawo nan yake sai da kayan gwari. Kautunku, malaikan daukar rai. Kadda ka ce kai ma ka zubar da makamanka. Kana son koma in ci daukar rayukan al'umma baya ga dubunnan rayukan da na salwantar? Alhaji Dambu mun gaji, kuma ba za mu ci gaba ba. Mun daina wannan barnar. Mutane da muke ketarawa mu kashe, mu rabin matansu, mu ɗebi 'ya'yansu mu ce a biya mu kuɗin fansa, mun daina wallahi. Idan mun je lahira kai ne za ka yi dakon zunubanmu ko mu ne za mu yi dakon zunubanmu? Za ka tsaya mana lokacin da Allah yake tuhumar mu? Ko za ka tsaya mana lokacin da mala'iku suke jibgan mu? Domin a gabanmu a kashe manjagara. Lauje ya tafi lahira. Ungulite ta cinye gawarsa. Taras garin gudu ta faɗa rijiya. Duniya ba ta tafi lahira kenan. Horo da aka sa shi a gaba da tambaya inda ka san a lahira. A cikin ku waye zai tsaya mana idan an kama mu? Dan abin da muke samu na kankana da abarba ya fi mana mutunci akan kuɗin da kuke ɗauka kuna ba mu na ƙarya, saboda in mun karɓa mun miƙa muku ku kuke amfani da kuɗin ba muke amfana ba. Ka gaya min nawa ne yake zuwa hannunmu, nawa ne yake tafiya lalita ku da abokan harkar ku. Kai ninja, wai me kuke so ku faɗa mana ne? Muna son mu tabbatar muku da cewa mun tuba mun ba Allah. Na gode mutumina. To mun tuba ba za mu sake ba, mun daina. Kun tuba? Mun tuba mun daina. Kwarai da gaske mun tuba. Na daina yankin arewa kasa ta ce. Yankin arewa kasa ta ya zana lalata ta. Yanke da nafin bauta manai ko kuke samun rewa. Madaurin diga haka mun daina. Noma haka mun daina. Sana'a mutuncin kowa ne. Sana'a mutuncin babba. Sana'a mutuncin yaro. Mubarakar kowa da mutanen mu. Sana'a ta bandi da ƙarya ne. Arewa anan aka san mu. Kasa ce ta kakanninmu, ana aka haife mu, mu ma ciki mun ka haifi diyanmu. Ya za mu zauna da kanmu yau mu lalata yankin namu. Ni dai haka na daina rike bindiga da laifi ne. Rike bindiga babban laifi, sana'a ta bandi da laifi ne. Mu bar haka dan ni na daina. Mun daina, mu ma haka mun daina. Bandi da ke da nafin mun daina. Mun daina, mu ma haka mun daina. Bandi da ke da nafin mun daina. Ni dai na daina.